rana kana fahimta. Me yasa za ka ƙaurace min? Baka da lokaci na, aiki na ka yafiye ma, muhimmanci a kaina baka sauke duka haƙi. To ai dole na yi raki. Ga rashin lafiya ta ɗanmu yana jin jiki, baka ko damuwa da halin da yake ciki. Gashi za ka wuce ka bar mu, ayyo tallafi gare mu. Damuwa ta tana yawaita a dare da rana, baka gida balle ma ka kwantar mini da hankalina. Bacci tuni ya ƙaurace min, rashin ganin ka ne ya ja min. Gashi ba kowa gare ni bare na yi ƙorafi, duniyar nan ga ta ishe ni, kaina ya ɗauki zafi. Don Allah ka tausaya min, farin ciki yau ka yau tsakanin. Mijina ka agaza min, ko zana daina kuka, ka zan bani lokacin ka ji tausayina. Gani nan na juyo gare ki masoyiyata, zani zo gun kike da ɗinki, zane muku gata. Tunda kaina da na haki wanda ya wajabta, zana sauke in sa ku shauki. Matata kina da kirki, bani fatan rabo da ke, akwai natsuwa gare kike. Zuciyata na baki ke, amsa rike amsa rike. Kece nan naɗa sarauta, sarauniyata mai kyawun fuska da hali, kece uwar gidana.